What's up, guys? You're welcome to Emacom TV, where we publish news on politics and entertainment. All right, I have another video for you. Another Islamic cleric has attacked President Buhari over rising insecurity, herdsmen attack, and Boko Haram. According to this cleric, although this is not a new video, I must confess, this is not a video. This is like 8 months ago. However, all of them still speak the same thing. They are beginning to come out now to say their mind, you know, on what is happening in the country. They accuse the president of being complicit of what is happening, because if you look at the insecurity now, you just know. You know, recently, El-Rufai said that now he will begin to kill the bandits. Why did he all of a sudden, is it that he's just waking up from sleep? That he will begin to kill the bandit. And then you also hear that Buhari some few months back gave an order that anyone found with AK-47 should be killed. But before this time, these bandits have been killing people, herdsmen have been killing people, you know. But all of a sudden he woke up and one day just said that they should be killed, you know. So, but that was actually met with mixed reactions from Nigeria, who actually see it as a weak order by the president, because one, banditry have been operating right from when Buhari came into power. This herdsmen crisis, herdsmen attack, and terrorism have been going on for a long time. But yet we see how shallow and how partial this government is, in that they labeled IPOB as a terrorist organization. Meanwhile, herdsmen, who are notorious for terrorist activities, have not been labeled as such, but rather they call them bandits. Even we as we make the mistake and call them bandits as well, because that's what the federal government called. But in reality, these people are terrorists. They are not just ordinary street bandits. They are terrorists. So I want you to listen to what this Islamic cleric has to say. And then after that, you drop your comment. Let me know what you think about it. Kuna fahimta zakkakan yanzu mun ka fara bayani akan zakka yanzu mun ka fara amma isharar da nake son yi mana shine halin da kanmu take ciki. Kasa tana cikin matsala ko ba ta cikin matsala? Tsoho ya kai mu ga bango. Ya kai mu ga bango ko bai kai mu ba? Duk wata harbowa da za a yi muku hudubar shedan, a ce ai ba mai kawo talauci sai Allah, ba mai kawo musiba don Allah, akwai wani musulmi da bai san Allah ya kawo musiba ba. In wani ya ce ma haka, dau ta kobi ka sare wani, ka ce Allah ya kashe shi. Wa ka kashe mutum? Allah ka kashe mutum, amma yasa sababi in ka kashe wani kai ka kashe shi, amma Allah ya amshi rayuwa ce. Jama'a, tausayi yana cikin abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man la yarham la yurham. Duk wanda bai tausan mutane Allah bai tausaye ni. Manzon Allah ya ta faɗin haka ko bai faɗi ba? Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku ji kan waɗanda suke bayan ƙasa, wanda as-sama sai ya ji kanku. Wane ne wanda as-sama? Kai ga hadisai nan na manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wa sallam, cikin hadisin Abu Hurairah da Imam Muslim ya fitar, manzo Allah ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya kuranye ma mu'mini bakin ciki cikin bakan cikin duniya, Allah zai kuranye mai bakin ciki cikin bakan cikin alqiyama. Wa man yassara ala mu'sirin, duk wanda ya sauƙaƙa ga wanda a cikin tsanani, yassara Allahu lahu fid dunya wal akhirah, Allah zai sauƙaƙa gare shi duniya da lahira. Manzo Allah ya ce wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah, duk wanda ya suturce musulmi Allah zai suturce shi duniya da lahira. Muhalli shahid, sai manzo Allah ya ce wallahu fi auni al abd ma kana al abd fi auni akhihi, Allah yana cikin taimakon bawa, matsawar bawa ya zama cikin taimakon ɗan uwa ne. Ni nake son yi mana ishara, talauci da yanayin tsadar rayuwa da an kasa mutane tsakani da Allah fitar gamai ita asabai. Menene dalilin nan shi asabai? Akwai wasu masu yi muku hudubar shedan, wai ka diba mutun ya san Allah, ya karanta hadisi, ya karanta aya, amma ya kunna uwar shanku. Sai mutun ya ce ai akwai hadisin Anas ingantacce, Anas bin Malik yace galla siru ala ahadi rasulillah, tsada ta tashi zamanin manzo Allah, kaya sun yi tsada, mutane sun kaga sun kace ya rasulullah galla siru fasir lana, ya manzo Allah kaya sun yi tsada, tsada ta yi yawa, ka sauƙaƙa mana, ka daidaita mana farashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah huwal musayyir. Kuna fahimta?
Allah shi shi wanda yake sauƙaƙe farashi alqabilu albasitu arrazif Allah shi ke kwantatawa ma'ana Allah ke rike arziki ne Allah ke shehida arziki ne kuma shi ke azzirtawa wa ana arju an alqalla ina so in hadu da Allah wa laysa ahadun yalbuni bi mazlimatihi ba wani mutum wanda ke nema na da zalunci ne wai sai ya ce ma ai irin wannan shi ma irin na zamanin manzon Allah jama'a wannan ƙarya ce ko ba ƙarya ba zamanin manzon Allah annabi tarewa yace ka shigo mutane da abinci yanzu fa kohohi an karuhe inda aka shigo muna da abinci shinkafa da ake shigowa da ita an ce noma aka son ayi tsakaninku da Allah mutanen Najeriya suna iya noma ka ce kana son ayi noma zo ka gwada muna inda za a noma ku je ku ga arewacin Najeriya Katsina Zamfara Sokoto Kebbi da sauran wurare inda duk aka ce wa ayi noma kama mutane akai a zo ayi cinikin mutun naira miliyan 2 miliyan 3 mai noma fa da kwasa a kama shi a ce naira miliyan 2 don Allah an bidi ayi noma amma saboda zalunci da kin Allah wai ayi kunnin washagu a ce muna wai a'a ai to mu yi hankuri har yaushe Allah ya ce mu yi hankuri amma irin wannan zalunci annabi ya ba mu kaida hadisin Aisha a sahihu Muslim Aisha tace annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an ya Allah duk wanda ka jibinta mu al'amarin wannan al'umma ta wa na komi fashakka alaihim ya tsananta gare su mi haka sun aiwai manzon Allah ta annabi ce fashkuk alaihi ya Allah ka tsananta mai in mun yi koyi da manzon Allah mun yi daidai ko mun yi daidai ba sai mu ce ya Allah duk wanda ya tsananta wa mutanen Najeriya Allah ka tsananta mai duk wanda ya sa su cikin bala'i Allah ka sa shi cikin bala'i jama'a mutanen Najeriya da sun kai fadan dango mun san cewa janar Muhammadu Buhari ba barawo na ba har yanzu muna kyautata mai zato amma tsakani da Allah yayi shiru ya yarda da zalunci sannan cewa wai ba laihi ne na ba wannan ya nuna ba shike mulkin Najeriya ba mu abinda muka cewa in ba ka iyawa ka aje ka ba masu iyawa don haka mu riga mun fahimta cewa halin da aka ciki yanzu babu maganar Allah ya ji kan Malam Awal Albani Zaria tun lokacin da muna cewa sai mai gaskiya ya ce a gaskiya ta yan boko ta yaya ya kamata mu ce sai mai gaskiya mai addini wallahi duk saka ban dauko mai gaskiya mai addini ba za mu ci gaba da shan wahala Allah zai ci gaba da dandana mana kuda zai dandana mana kuda mu talakawa sai mu gyara mu bi Allah mu yi tasbihi mu yi salloli bala'ukan da aka yi ana zinaci zinace so nawa kuke ganin an kammala dattijo dan shekara 70 yayi rafin din yarinya a shekara 3 kuna tsammanin Allah ya kyale mu to sai Allah ya hada mu da kurma an yi magana har an gaji bai ji ya koda muna azaba kuma wallahi waɗannan da kuka ji suna hudin sai baba sai baba ka dibi huskar dun mai cewa sai baba ƙarya ta yake ya san cikin zuciya ta ƙarya ta yake baban nan ina tabbata muku halin da aka ciki yanzu ko ka tsana bai iya ci duk mutane sun san haka amma saboda abin kowa na ta yan kame kame baba baba mu abin da muke cewa muna roƙon Allah ya sa janar Muhammadu Buhari ya gyara Allah ya buɗa mai zuciya ce ya gyara in bai gyara ba Allah ka jaye muna shi ka kawo wanda zai gyarawa wai akwai wata jam'iyya ta manzon Allah ba wata jam'iyya ta manzon Allah ko wata jam'iyya akwai mutanen kirki cikin ta akwai mutanen banza jam'iyyar APC akwai mutanen ƙware ko babu akwai jam'iyyar PDP akwai mutanen ƙware ko babu in zan bada misali sai in bada misalai da dama misali akwai Malam Isa Ali Fantani mutumin kirki na ko ba mutumin kirki ba komi yahi Buhari yahi shi kirki yahi shi sanaha yahi shi takawa kuna fahimta to iri ne muka son Allah ya sa ya ci gwamnatin Najeriya ba dan boko aqida ba wa ma zalika ala Allah bi aziz cikin jam'iyyar PDP akwai mutanen kirki ko babu akwai Malam Yusuf Sambo daga cikin mutumin kirki na ko ba mutumin kirki ba irin su muka son su kwaci gwamnatin Najeriya saboda haka ba a komai muna hargowa banza mu abinda muka cewa muna nan muna addu'a duk wanda ya ja muna wannan bala'i kuma yanzu don Allah in dai banda samnanci wai mutum ka komo ya ce wai an wa mutanen arewa komi an ba su mukami to ka ba mutum mukami ya kasa ya ci amana ka ya ci amana al'umma baka cire shi tallahin da aka cewa an ba su wa na manoma janar Muhammadu Buhari gwamnoni yabba ya zo ya faɗa muna waɗannan gwamnonin wa sun ka ba tallahin manoma shekara duk da sun ka wuce Allah ya ji kan mai alfarma sarkin musulmi ba dan ya mutu ba gwamnan CBN an ka zo taro yace sun ba da kuɗin noma mai alfarma sarkin musulmi yace to mun dai ji labarin an ba da kuɗin noma amma ba mu gani ba jikin gwamna ya ɗora rawa yana faɗin cewa a ai kuɗi suna wa an ka ba akwai wanda an ka ba ga wani cancan yayi dodon gango ya kawo yan buhuhuwa ya aje ya kawo janar Muhammadu Buhari an ba manoma mutane na nan cikin matsala amma an jima dodon bango ka jaye azzaluman da ake waye da kai in ba haka ba wallahi Allah ba zai kyale ka ba talakawan Najeriya ka cimma talakka da kai ya hakarin kumallo haka sun ka dauki kudin su mai 2000 mai 2000 sun ka taimaka ma janar Muhammadu Buhari don amanin da mutanen kirki kai mai malamai ahlus sunna wal jamaa irin su Malam Jafar Adam irin su Malam Awal Albani Zaria sun yi muna ishara cewa wannan mutum mutumin kirki na ko mun kaga alamar ba a same shi da matsala ba amma Buharin da mun ka sani ba shi bane yanzu wani Buhari na a cikin wani lungu tare da wasu
waɗanda ya ga dama bai saurarin kowa muna roƙon Allah ka gyara mana shi in bai gyaruwa Allah ka jaye mana shi dan tsohon da bai yadda shi mutu shi dai sun ya kai ya jama Allah ka tsare mu daga sharri ne subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.